Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi tare da barka da haɗuwa a cikin wannan shiri a cikin wannan training da zamu yi kan yadda zamu yi order AliExpress. So kamar yadda muka sani da yawan mu muna son mu yi siyayya, wasu suna tsoron cewa ka su yi siyayya kuɗin su ɓace ko kuma wani abu ya samu kuɗin su ko kuma kayan su makale yaya za su yi. To shine naga cewa insha Allah tunda ina da ɗayan experience ina na shekarun da nayi ina siyo kaya kuma alhamdulillah suna isowa, na ce bari to in yi domin 'yan uwa su samu, amma kusan ilimi shi amana ne. To shi yasa na ce a ɗan bada abin ihsani na yanda ni ma zan ɗan ji daɗin siyan data. So yanzu abin da zamu tattauna insha Allah akwai 'yar uwa Aisha, ita ma ta ma fi ni daɗewa, so tana da nata experience ɗin akan yanayin abubuwan da yake faruwa a AliExpress ɗin da siyayya. So ita ma za ta ba da abin da Allah ya sanar da ita a ciki. Don haka za mu tattauna akan yaya za ka buɗe account ɗin AliExpress, sannan in ka tashi yaya za ka yi order. Idan za ka yi order ɗin nan ma, to yaya za ka gane kayanka sun taho ko a ina suke, ta yanda za ka yi tracking ɗin kayanka ka gani. Sannan shin wane shago ma ya kamata ka yi siyayya, yanda za ka gane shagon da ya kamata ka yi siyayya, da kuma me ake dubawa ta yanda in ka yi siyayya a shagon ma, shin kayan za su zo maka da inganci yanda kake tunani ko ba za su zo maka da inganci yadda kake tunani ba. Sannan kuma idan ka samu matsala a limit ɗin da suke badawa na kaya wata 2, shin in kayanka sun wuce sama da wata 2 ba su iso ba, yaya za ka yi ka nemi kuɗinka a dawo maka da su? Shin an maido kuɗin za su dawo ko ba za su dawo ba? Sannan mutane na ta samun matsala yanzu, card ɗinsu in sun yi siyayya ana decline ɗin card ɗin. Shin me ke kawo wannan matsalar? To insha Allahu ku biyo ni za mu ji yanzu. Kafin nan kowa zai je ya sauke application na AliExpress.